Salamu alaikum. A na lahiya. Wallahi na wajen an tira jama wallahi. Subhanallah ne hol. Kai kero a onzir jiska uyondi wallahi jinire mai wallahi. Subhanallah. Wallahi ni turo ko men na wallahi. Kuma na ina tunanin kana da ma istoma. Yo ana magana istoma ma yanzu wani wannan ka san ma abin da ma nake yi. Kaka da muna. Yanzu da wajen gidan Alhaji Salim na ka san. Ina ganin sai ba dan shi bane ya rasu. Kuma ka ga yanzu dai lokacin ina ganin an kusa haido san wannan ya. Ni kan Alhaji Salim. Alhaji Salim ga nan ne. Okay. Wallahi in muka Shamu da mutum ne da. in muka ne kanin zai yi riga ko ina wuce. San wallahi ne. A to ai mu da ko. Kaza Allah zan na hayyar ka fike. Ya mu ne da ko. Na mu gani. Mu ne da mu gani. Assalamu alaikum. Sannan mai gida. Da yaro wannan nauyin ku lokaci yayi. Sannan Allah ya ramshe shi. Allah ya ji kai. Allah ka kafara. Ai ba ruwa lokaci. Ana sayar da kai shafu da ba bai wuce lokaci na sayar da kai shafu maro muji maro Abinci. Ya yi kaɗan muna da yawa. ka ci a ƙaro kwano A ƙaro kwano. Bismillah ku, kun abinci. alhamdulillah A ci abinci. kurma bismillah a taba a taba kurma a sa albarka Me ne mutum ya I want problems always. Malam babu ne mu. to bari in gani bari in kira Wani ajiye waya sai ka ce mai kawai. Kurma ne, kurma tana ga kurma. Kurma kai ka ɗauki wayan malam. Kai ka ɗauki wayan malam. Ka ba shi kayan shi. Malam ya baka kayan ka. Ba ta yiwa a ce nan ba waya. Ba ta yiwa. Kurma ya ɗauke ta. Ba ta yiwa. Ba ta yiwa. To kurma ya ɗauke ta ba malam ya shi. Wai ta ake kurma shi a wata mai ya baka ba malam. Ba ta yiwa a ce nan ba waya. Ku bari ni tsari, ku bari ni tsari. Sai an lalace. Ka kuli ka mun son gomi. Kurma kai kurma ba so shi. An zo da kurma ba lalabe ka kuli ka mun son. Aje kurma ne. Ba kurma ba. An yo kurma ma ne. Kurma da ne. Ka ni za ka lika mun son. Wai ka kuma ne so ofisi. Wai ka kuma an gani. Sakanna ba ka. Ni na da ta haya. Ni ne ɗaukar mawa ma bai yarda a lika musu wata san ba inda za ko ba ka tana an gani an gani Amma ai kuma shi kenan kai ka ɗauke ta. Ka ce kurma. na ba da hanyar kada ba hanyar mota da ban ta jirgi da ba hanyar mota da ban ta jirgi da ba sai na hoga mu dan lawa na bari da Allah